Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. So kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu mai albarka ta kasance tana kawo muku magunguna waɗanda za su taimake ku. So Allah ya taimake mu baki ɗaya. A yau bidiyon mu na yau mun kawo muku wani bidiyo ne wanda za ku ga cewar akwai mata waɗanda za ku ga sun kasance, za ka gan su ba ciki gare su ba, su amma me za ka ga suna ɗauke da tumbi, wanda za ka ga sun samu wani irin tumbi ne, za ka ga cewar ko rashin exercise ne wasu, to duk ba shi bane da sauransu. A gaskiya wannan cuta ce sosai. So amma me, kar ku manta da cewar wasu halittar su ce haka. So amma gaskiya wannan abin yana kasancewa lalura ce ga ya mace, tunda sun samu an fi so a samu cikin ta ya kasance plate. So game da mata waɗanda suke ɗauke da wannan cuta wato ta tumbi, idan kina so ki rabu da wannan tumbi kai tsaye, so akwai magani na musamman ingantacce wanda idan kika tsaya kika haɗa shi, insha Allahu za ki ji daɗin sa kuma za ki samu biyan buƙata. So abu na farko, abin da mutum zai nema shine, mace za ki samu cittar ki, ɗanyar citta, sannan sai ki samu zuma mai kyau, sannan kuma sai ki samu lemon tsami. So lemon tsamin nan sai ki samu ki matse shi, sai ki samu kamar kimanin cokali biyu. Ita kuma zumar, ita ma sai ki samu kamar cokali biyu. So haka ita ma wannan cittar sai ki samu ki dandaka ta, in kina da injin da zaki ɗan goga ta ko ki markaɗa ta, ita ma ki yadda zaki ki samu ruwanta, shi ma kimanin tsawon cokali biyu. So idan kika haɗa su, kin ga gaba ɗaya in kin haɗa kin samu cokali 6 kenan. To za ki samu ruwa, wannan ordinary ruwa kawai, ruwan daidai ake sha, ko na pure water ko na rijiya ko na faro, ko na irin ruwa ne, inda kin samu sai ki samu kofi 1 na shayi. Idan kika samu sai ki samu wannan cittar cokali 2 ki zuba sannan ki ɗauko wannan lemon tsamin, shi ma cokali 2 sai ki zuba, sannan sai ki samu ita ma wannan na cittar da wannan lemon tsamin, duk da wannan ruwan da kika tattara guri 3 gaba ɗaya sai ki zuba su a cikin wannan kofin. So idan kika haɗa su sai ki juya, sai ki sa cokali ki juya, to sai ki sha. Insha Allahu idan kika yi tsawon kwana 3 zuwa sati guda, za a samu biyan buƙata da yardar Allah. So muna godiya sosai, amma dan Allah wannan idan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin shine zai bamu damar ƙara kawo muku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sannan kuma kar ku manta cewa idan kuna da wasu tambayoyi ko wani tambayoyi na sirri ne da sauransu, so shikenan ku yi mana magana a wajen comments ɗinmu, so mu kuma za mu yi muku reply, sannan ko da a ce WhatsApp number mu ne sai mu turo muku da shi, domin ku yi tambayar da kuke da buƙata. In kuma wani maganin ne ma kuna da buƙata a waje ɗaya gefe, so za ku iya mana magana. Mun gode sosai.